sallah duniya an san bikin sallar mu a Zamzam ba za mu batar ba baki a ko'ina duniya suka zo domin ziyartar mu abin fahari abin sha'awa al'adunmu yau kasar Hausa. Ranar bikin sallah muka kauto mu ja daga mu fito manya da yara muna murna domin taron sarki fito yan uwa ku zo jama'a mu fito domin taron sarki fito yan uwa ku zo jama'a mu taho domin taron sarki Allah ya ji kansu jabtawa masu kishin arewa mun shaida Allah ya ji kansa sa'a madballo mai shin kasar Hausa Allah ya ji kan Abubakari da bawa balewa mun shaida Allah ya ji kan Aminu Kano dattija ba za mu manta ba Allah ya ji kan Aminu Kano dattija ba za mu manta ba Allah ya ji kansa murtala shugaban kasa ba. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, Saddam Musa Khalid ke muku barka da warhaka, sannun mu da saduwa a cikin wani sabon shiri na bakon mu na mako. Shirin bakon mu na mako shine da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na gidan talabijin din Al'alamiya haɗe da gwiwar Radio Africa da ke nan Khartoum babban birnin Sudan. Shirin bakonmu na mako shiri ne da ya saba gayyato muku ɗalibai, 'yan kasuwa, manoma, mawaka, likitoci, injiniyoyi da sauransu. Shirin bakonmu na wannan mako ya gayyato muku babban bako wanda ake ce mishi Jamil Abdullahi, inda za mu tattauna akan maudu'i mai mahimmanci wanda ya shafi rayuwarku, wato mahimmancin kungiya ga al'ummar da suka bar gida. Malam Jamilu Abdullahi barka da shiwa na filin albarka. Ok, Malam Jamilu ka ji maudu'in da mu tattauna na yau shine mahimmancin kungiya ga al'ummar da suka baro gida, ina nufin al'ummar da suka baro yan uwansu da ahalinsu suka fito don neman ilimi ko don neman wani abu na ma'isha na rayuwa. To wannan shine maudu'in namu da mu tattauna a yau. Amma kafin mu shiga kan shirin kai tsaye, masu kallo da saurara su da cikakken sunanka da kuma jihar da ka fito da kuma aikin da kake yi a halin yanzu. Assalamu alaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sunana Jamil Abdallah Idris, kuma an haife ni a Kano, na girma a Kano, kuma na yi makaranta daidai gwargwado alhamdulillah, kuma gashi dai yanzu Allah ya kawo mu Sudan. To muna godiya, mun gode wa Allah alhamdulillah da rayuwar da muka samu. Wannan shine takaitaccen tarihi da dan abin da zan iya faɗa a kaina. To masu kalamu da sauraron mu kun ji cewa Jamil Abdullah Idris dan asalin Kano ne, wanda ake mata kirari da cewa Kano tumbin giwa ko da me ka zo an fika, Kano mikiya goye dan kiki goye dan bako. Kaji ina ta kiraranta can garin na Abuja da Kauto, duk da dai cewa ni ma dan can ne dama. To Malam Jamil ka ji maudu'in da mu tattauna akai shine muhimmancin kungiya ga al'umma da ta baro gida. Gaskiya ne. To masu kallon mu da sauran za su zo ga musu shimfiɗa game da shi ta mecece kungiya a dunkule, kuma wace irin gudunmawa take ba al'umma. To alhamdulillah ita kungiya ana nufin haɗaka ko haɗin kai. Da inda aka ce kungiya ana nufin haɗin kai. Ya danganta da kowace irin kungiya ce. Duk kungiyar da aka kira ta kungiya ma'ana ana nufin wasu mutane sun zauna sun kirkiri wa kansu haɗin kai. To wannan ita ce kungiya. Don su haɗa kansu su taimaka wa kansu su ciyar da kansu gaba a duk irin halin da suke ciki. Daman kamar yadda muka san cewa addini ma ya mana nuni da cewa a duk sanda ya zama akwai tafiya ta kai mutum biyu zuwa sama da haka, yana da kyau a samu shugaba a cikin su. Gaskiya ne. To da ka ji maudu'in namu da mu tattauna shine muhimmancin da kungiya take da shi ga al'ummar da suka baro gida ko wasu ɗaiɗaikun mutane da suke barin gida, sawakan neman ilimi ko koma bayan haka, misali kasuwanci ko fatauci
duka dai in dai muka hada a dunkule shine dai me dai kungiya wani irin gudunmawa take bayarwa a irin wannan yanayi. To gaskiya kafin ma mu zo kan maganar kungiyar tun da farko ina ga ya kamata ya zama musan meye ya kamata mutum da yake neman barin gida ya yi. Tun da farko mutumin da yake gida yake da sha'awan ya tashi daga gida ya je balaguro wani waje, ina ga ya kamata ya zama yana da hadaf abin da zai ci gaba da shi a wajen, ko abin da yake neman ya yi a wajen na ci gaba. Misali ni ina son in taimaki kaina, in taimaki rayuwata, kuma na ga gidan abin ya gagara, ina son yana da kyau in mutum ya ga zai iya ya matsa ya tafi, to amma da hadaf, kada ya zama cewa ya iya barin wajen da yake inda aka haife shi don saboda nan da iyayensa baya iya yin komai, kuma ya tafi can inda babu iyayensa sai ya dinga kiran wajen bariki. Zai iya yin komai, zai iya yin wata rayuwa mara kyau a wajen saboda ba wanda zai ce mai bari, zai iya wasu abubuwa. A dunkule dai kana nufin cewa baya taɓa yiwa mutum ya tashi ya ce zai bar gida ba tare da yana da wani hadafi, ba tare da yana da hadaf ba, bai kamata ba. Kamar in kai duba da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga makka zuwa madina, shi ma akwai hadafi na yin hijira. Gaskiya hadafi shine su kafirai sun tsananta mishi duk da dai yan uwan shi ne, kuma Allah ya umarce shi da hijira zuwa madina. Gaskiya ne. Kuma daga baya kaga Allah ya da shi cikin yan uwan shi da halin shi, kaga kenan tana da hadafi. Akwai hadaf. To wani irin gudunmawa kungiya take bayarwa ga irin wannan al'umma da suka bari? To ita kungiyar nan abin da take badawa, abin da ya kamata shine ta zauna ta hada kanta, ko da a ce ba ta da yanda za ta yi na tattalin arziki da za ta iya yi wa kanta kokari. Insha Allah ko ba komai ta zauna da mutanenta da yan uwanta ta dinga kula da su, ko su dinga kula da kansu, wannan kawai lada za su samu a wajen Allah. Ka zauna da wanda kasancewa ba shi da shi, da wanda ma yake da shi din ya shigo ya zauna da ku, ya zama dinnaka ne, ku zama daya, to sai kaga ka samu da kai da su, sai ku ga kuna samun lada, kuna samun taimakekeniya, wani abu baya damun ku a rayuwa, babu wani abu wanda zai taso muku ba ku iya kun yi shi ba saboda dama kuna da karfi. Amma yawa gama kuma tana da karfin da za ta yi wani abu da ya kamata. Alhamdulillah. To in ya zama cewa ma kungiyar ba ta da yanda za ta yi, insha Allah in dai ta haɗa karfinta, to Allah zai iya buɗa mata ya farraja mata hanyoyin da za ta iya yin abin da ya dace. Gaskiya. To malam Jamilu, mun ɗauki kamar maudu'in ne a dunkule, mun ce kungiya. To idan muka ɗauki wani bangare na jama'a, ko kuma in ce na ɗaiɗaiku mutane da suke fitowa kaga suna zaune ne kamar ashwa'i wanda suka ga kamar mu yanzu mun baro gida, ba a gida muke ba yanzu, sawakan mutum neman ilimi ya tafi, ko kuma neman fatauci ya tafi, neman abin da za a saka a baki. To wani irin mataki ya kamata mutum ya ɗauka lokacin da zai baro gida? Shin akwai wasu hanyoyi da zai tanadi, wasu mustanadat da ake cewa, ko kuma? Gaskiya abubuwa akalla ya kamata, akalla abu uku mutum ya kamata ya rike. Shine na farko, kada ka yi tafiya irin tafiyar da za ka yi tafiya baka da komai a tare da kai, ba wata takarda wadda za ta nuna ka kai dan waje kaza ne, daga guri kaza na fito, daga waje kaza na fito. Irin wannan tafiyar ba ta da kyau, ba ta da daɗi. Lokacin da Allah ya kawo tsotsayinsa a wajen ba za a gane ka ba, yan uwan naka ma sai su ta tunanin kana nan a rayuwa ta kilka riga ka tafi. To babu wata takarda a jikinka wadda, saboda kai baka tashi da haka ba, to inda za ka kuma ƙarshen ta su sun tashi da haka, suna buƙatar lalle kana da wani abu wanda zai tabbatar da kai dan wajen ne, ko kai dan waje kaza ne inda ka taso. To kaga duk abin da zai faru da kai, insha Allah, musamman passport din nan. Gaskiya. Kaga passport din nan, ko wajen embassy ka je na wajen garinku, za su ce ina passport ɗinka. Idan ba ka da shi, ba wai kula ka ne ba za su yi ba, a dole dai ya kamata ka zo da shi don su san cewa yes, wannan namu ne, na ƙasanmu ne, bari mu kula shi ko wani abu. Sau tari za ka ga mutum ya tafi irin wannan wajajen, sai ka gan an fara mai magana ina passport, sai fara kallon sama yana kallon ƙasa, bai san inda zai yi. Ba shi da wani abu da zai nuna cewa shi ɗan Najeriya ne, ko shi ɗan wannan ƙasa ne, ko ɗan Kamaru, ko to kaga duk irin wannan abubuwan su ne abubuwan da muke ta fama da su a cikin tafiyar. Sannan kuma abu na biyu, kai da ka taso daga garinku kana so ka tafi wani gari, to dole fa ka sa tsoron Allah, ka san cewa
wato za ka je ka tarar da wata al'umma a nan din inda ka baro akwai Allah, dama kuma Allah yana ko ina, inda kake ma yana nan to kada kai wani laifi ko ka dinga tunanin cewa wannan al'ummar da ka baro, don saboda za ka iya zuwa ka samu wata al'ada daban wadda ba irin taka ba a inda zaka, kuma wannan al'adar ta yi nisa da addini. To idan ka zo ka tarar da ita a wajen ta yawa, ka ce to shikenan tunda ba iyaye na ba waye, bari yi nima in yi irin abin da suke yi, wanda ka riga ka sani ba addini ba ne, to ka sani mai Allah zai ba. Ka san cewa fa idan ka mutu yau kana cikin wannan, kana cikin matsala a tare a wajen Allah. To dolen ka ya kamata ka yi tunani cewa tsoron Allah nan ya fi komai karfi a irin yawon duniyanka da za ka yi. To Malam Jamilu, ba ka ganin cewa wasu suna amfani da damar da Allah yake ba su ta kuɗi ko wani abu ko wayewa ta su je su dinga istakallar, yani suna ɗaukan wasu hanyoyi wanda za su kamar ɗauki fursa daga gurin mutane, su dinga ɗaukan yansu suna fita da su don neman kuɗi ko abu makamancin haka, fatauci haka. Masalan a gida ka ga mutum ya fita ƙasar waje ya je ya zauna ya samu kuɗi na ɗan rufin asiri, in ya zo yana nuna mutane kuɗi a haka sai ya samu waɗansu daga cikin matasa ko ma wanda shekarunsu sun ɗan ja, ya nuna musu cewa an kuka fita fa gari kaza za ku samu kaza, an kuka kaza, ya dai nuna musu cewa fita daga barin gida za ka iya tara wani abu ko abu makamancin haka. Gaskiya wannan matsalar muna fama da ita sosai a irin wannan ƙasar da muke ciki, saboda bayan nan gaskiya Allah ya hore ya yadda na je wasu ƙasashen na gani, to da yawa so tari za ka samu wani zai je garinsu ne ya gina gida, ya gina amara, ya gina waye, yana hawa arabiya, sai ya shiga ƙauyukansu sai ya nemo mutane guragu wanda suke gajiyayyu ko makafi wanda suke gajiyayyu, sai ya je ce musu zai kai su Saudiya ko zai kawo su Sudan za su gyaru ko wani abu, ba zai nuna musu wani abu za su yi mara kyau ba, sai uban ya ɗauko shi ya kawo shi ya bashi ya kawo shi nan, sai ya zama shi wannan gurgun da ya kawo a nan shine wanda zai zama mai kamar transaction, kamar inda zai dinga tatsar kuɗi yana fitarwa, sai ya zama za a ajiye wa shi wannan gurgun kuɗi ko wannan makahon kuɗi, a ce wannan kuɗin dole su ake so ka kawo a rana, a ginda mishi in bai kawo kuma zane shi zai akwai hukuma da zai masa. To kaga duk irin wannan abubuwan babu tsoron Allah a ciki, babu tausayi. To in ka kalli maudu'in namu bi sifa ama yana magana akan cewa muhimmancin kungiya ga al'ummar da suka bar gida. To kana ganin kungiya ba ita ya kamata ta sa ido ga irin wannan abun da suke faruwa? Gaskiya kungiya tana buƙatar project, kungiya tana son aiki wanda zai zama ga wani aiki da kungiya take yi wanda hukuma kanta za ta ji daɗin wannan aikin. Kuma abu na biyu, kungiya ita ce wadda ta fi kamata ta zama ƙashin bayan duk wani mazauni wanda yake ba ɗan ƙasa ba. To amma babban abin da yake faruwa shine wato kasan kana ganin, ban katse kawo Malam Jamilu, kana ganin wani hanyoyi ya kamata a bi a gina wannan kungiyar? Shin hukuma ya kamata ta sa hannu ko kuma su wa'annan mutanen ɗaiɗaiku su ya kamata su haɗa kansu don su gaskiya na yi maganganu da yawa a cikin tafiyar kungiyoyinmu da muke da su na nan gaskiya, saboda mafi yawanci su suna kallon mu shiga cikin hukuma ta taimaka mana mu zo mu assasa ta mutse da ita. To ba ka ganin cewa idan har dai ku ba ku kokari kun yi wani yunkuri ba, ita kanta hukuma ba ta da wani abu da za ta yi? Shine gaskiya ni ina bayan ya fi kamata a ce hukuma ta ganmu da jajircewarmu da ƙoƙarinmu, ta ganmu cewa mun yi ƙoƙari ne shi yasa ta kira mu muka zama wanda take marawa baya, ba wai mu je mu neme ta ma mu ce muna son ki zo ki mara mana baya ba, saboda ba kowace hukuma ce za ta iya yarda da kai a matsayin kawai ka je ba wani project ba komai ba aiki, kawai ka je ka ce mata na zo ina so zan yi kaza taimaka abu kaza, ba kowace hukuma ce za ta yarda da kai ba. Amma in ka kawo takardu na kayi kaza ko ka kawo wani aiki a aikace na kayi kaza kai ba wani lokacin ma babu ruwanta ba, ita za ta neme ka ba kai za ka neme ta ba, saboda ta san cewa kana cikin wanda za su taimake ta ita kanta hukumar. Ai wannan project na kungiya zai taimake ta sosai. To amma in ba a sa san rai ba a ciki,
na'am. To kana ganin su ya kamata a ce irin wannan kungiya wacce take ba a gida take ba, wani zaka ga an ba shugaban kungiya, la'allan aka ba shugaban kungiyan nan zai amfani da dama wajen ya ɗeba kuɗin mutane ko a makamanta haka. To su ya kamata suka cancanta su zama shugabannin irin wannan kungiya, dai cewa wani zaka samu ba a san shi bane, ka zo na zo ne. To kana ganin ba zai amfani da wannan damar ba wajen ya cinye kuɗin mutane ko a makamancin haka? Gaskiya ne, ka san a waccan magana ta farko in baka manta ba na ce dama idan za ka yi yawon duniya ana son da farko dama ka sa tsoron Allah. To ya kamata ka san tsoron Allah a zuciya yake, gaskiya ne, amma akwai wasu ayyuka wanda mutum zai yi a cikin rayuwar shi wanda ni zan iya cewa na yadda da kai a rayuwa, zan iya cewa kai wannan na ga yayi wasu abubuwa gaskiya ni na yadda da shi, ina ganin zai yi wannan. To mafi yawanci samun irin wa'annan ne yake da wahala, amma idan an same su ya kamata a rike su zama shugabannin kungiyar da ya kamata su ciyar da mutane gaba. To masu kallon mu da sauraron mu ka kumanta dai muna tattauna ne da Jamilu Abdallah Idris, wanda yake ɗaya ne daga cikin jajirtattu wanda suke aiki a nan ƙasar Sudan cikin Khartoum. To a minti ɗaya ko biyu Malam Jamilu, duk da dai yanzu lokaci ya ɗaga mana hannu, wani irin kira za ka yi ga al'umma da suka baro gida, kuma wata hanya kamar yadda ka faɗa ya kamata su bi don kafa ƙungiyar da ta taimaka musu a inda suke da a zaune? To gaskiya da a gurguje babban abin da nake so shine iyaye su sa ido kan 'ya'yansu sosai da kan mutanensu, 'yan uwansu da suke barin gida. Kada kawai mutum ya dinga karɓar kuɗi ana tura mai daga nan ko daga wani waje, ana tura mai kawai yana ci baya sanin me ake ana samun kuɗin, kuma me ake yi a wajen da ake samun kuɗin. Mafi yawanci wannan shine gaskiya babban abin da ya kamata a ce iyayenmu daga can su dinga kula. ɗana in zan bayarwa zan bawa shi, babu ma buƙatar ka ba da ɗan kawai ka ce a tafi da shi wani waje, babu buƙatar wannan gaba ɗaya. Malam Jamilu Abdallah Idris ka kwararo bayani kuma ga lokaci ya mana halin shi. Masu kallon mu da sauraron mu duka anan muka kawo karshen wannan shiri na bakonmu na mako wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin Al'alamiya. Sai ni Saddam Musa Khalid Hotoro da na shirya na gabatar, sai bakon namu na yau Hussein Bashir Abdallah, yan uwa da suka taimaka mana wajen isowa shirin gare ku, muke muku bisalam, sai wani makon in Allah ya kai mu.